Ya zama wajibi a gare mu mu zo mu ce wannan kungiya mai albarka jajen abin da yake shirin faruwa da ita, wato kungiyar Embahead da ke karamar hukumar Fage, kuma mu Allah wadai da kalaman da wannan malami yake fitowa yake. Akwai wani dan uwa dazu da na sa bidiyo a Facebook yake magana akan cewa wai me yasa mutanen mu ba sa mutunta malamai ko ba sa girmama malamai. Abin da ya kamata yan uwa mu sani cewa shi fa girma har kullum ba wanda zai girmama ka sai ka girmama kanka. Mutunci ba wanda zai mutunta ka sai ka mutunta kanka. Kuma abin da nake so mutane su fahimta, a daina amfani da wato ainihin shekaru ko wata riga ta malinta mutum ya zo ya zalunci ko ya mugunta ko ya abin da bai cancanta ba ko bai kyautu ba, kuma da an zo an yi magana sai a ce ai furfura gare shi, ai dattijo ne ko tsoho ne ko kuma wai malami ne ko kaza kaza kaza. Ita magana Allah ɗaya ce, layin nan guda biyu ne, in ma kai daidai ko kai ba daidai ba. To duk wanda ya ba daidai bai sani ko malami ne shi ko basarake ne shi ko dan siyasa ne shi ko mai kuɗi ne shi ko dan kasuwa ne, duk girmansa din kankantarsa idan ya cancanci mu sa bakin gilas mu ji injinsa za mu sa gilas mu ji injinsa. Dan kuma nasiha za mu mai ko mu tuna masa cewa akwai Allah, kuma sannan akwai hisabi, zai je tar da Allah. Abinda kuma ka shuka a nan duniya shi zaka girba. Za mu yi masa nasiha ta hanyar da ta dace. Wannan malami ba kowa bane, shine malam Tijjani Bala Kalarawi. Ya zo ya yi ikirari, ya yi da gwamnatin jihar Kano karkashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ta mallaka masa fili na kungiyar Embahead da yake Fage. Wannan fili kuma masu wannan fili sun tabbatar da cewa sarki Abdullahi ne ba su wannan fili sama da shekara 70 da suka wuce, kuma suna da rijistar wannan fili sama da shekara 25 baya da suka wuce. Fili ne da ake koyar da sana'o'i, ake koyar da matasa da suke jihar Kano harkar kasuwanci da za su iya rike kansu, su wato ainihin ci da kansu, har su ci da wasu nasu ma ko iyalansu ko iyayensu. Amma kuma wannan malami ya zo yana ta da'awa akan cewa gwamna ya dauki fili ya bashi, yana godiya, zai yi makaranta, zai yi masallaci da sauransu, yana tafsiri a gurin da wai. Masu fili kuma sun tabbatar da cewa alfarma malam ya zo ya nema aka bashi aran filin yake tafsiri. To amma kuma yake so ya amfani da wata dama da yake da ita, ko yana ganin yana daurin gindi ko yana da uwa a bakin murhu, zai yi uwa ya makarbiya, wato ainihin yi amfani da damarsa ya karbi wannan fili domin ya mallaka a karan kansa. Abin da yasa muka fito muka magana, mu ne dai waɗannan da muka zo lokacin kakai yakin neman zaɓe muka rika bayyana al'umma cewar ku zaɓi wannan tsarin, ku zaɓi mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf. Shine gwamnan da zai kwato muku kadarorin da ake zargin tsohuwar gwamnati ta sayar ba bisa ka'ida ba, a'a ko kuma ta mallaka kanta ko kuma ta mallaka wani nata da ko wani makusanci da suke da shi. Muka yi ta yada mutane kar ku zaɓe su domin su za su ci gaba da yin wannan aikin, mu kuma ba za mu yi ba. Ba za mu sayar muku da fili ba, wanda aka sayar za mu karɓo, ba za mu yi muku kaza ba, abinda aka yi za mu gyara. Kuma a zo a ce a cikin gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf an fara samun irin wannan abubuwan sun fara fitowa, mutum ya dauki takardu na ƙarya na bogi ya zo ya kafe kyamara ya tsaya yana godiya ga Allah, yana godiya mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, yana da awa an dauki fili an bashi. Wannan ba daidai bane, ba za mu taba zira ido wallahi irin wannan abubuwan yana faruwa a jihar Kano ba. Ko waye kai, ko dan gidan waye kai, ko daga ina ka fito, billahi lazi sai mun ga ma gaskiya, matsalar ta daci gare ta, kawai karba idan ka hadiya. Mun samu labarin cewa tun lokacin mulkin sojoji wannan malami yake da awa yake yakin neman sai an bashi wannan filin an mallaka masa. Har aka zo wato ainihin lokacin mulkin farar hula, ya wato ainihin nemi mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya mallaka masa wannan fili. Malam Ibrahim Shekarau kowa ya sani a fadin Najeriya mutum ne wato ainihin da Allah madaukakin sarki ya tsare zuciyarsa, ya tsarkake masa zuciya. Mutum ne na Allah, mutum ne na al'umma, mutum ne wanda idan ka sa masa yatsa a bakin sa ma ba zai tauna ba. Malam Ibrahim Shekarau ya nuna cewa wannan fili na al'umma ne, ba za ka samu dama, ba za mu baka wannan fili ba. Mai girma tsohon gwamna injiniya Tarabi Musa Kwankwaso, jagoran dariƙa Kwankwasiya, ya zo wannan lokacin mulkin sa, shi ma wannan malami ya da awa da a dauki wannan fili a bashi. Kowa ya san jagora mutum ne wanda yake kirkiro irin waɗannan gurare da ake koyar da matasa aiki. Lokacin jagora ne fa, jagora ya ɗebi ɗalibai ya kai sa wato ainihin garin Kaduna don a koya musu gyaran mota fijo. Kowa ya san da irin wannan. To an samu fili ana koyar da ɗalibai, ana koyar da matasa sana'o'i da aikin yi, kuma sai a ɗauka a ce an ba wani mutum ɗaya. Rabi Musa Kwankwaso ya ce ba zai wannan ba, da shi za a yi wannan ba. Duk yadda ake ganin lalacewa da cin hanci da yawa da karɓar rashawa da sun kuma dala a cikin katon aljihu na tsohuwar gwamnatin da ta bar jihar Kano, akai mai girma tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dauki wannan fili ya mallaka malam Tijjani Bala Kalarawi. Mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Allah ya kara masa lafiya, ya ce ba zai wato ainihin dauki wannan fili ya bayar ba, domin fili ne da talakawan jihar Kano suke amfanuwa da shi. Kuma sai yanzu a zo a ce gwamnatin mu da muka fito kanmu da kwarkwatan mu muka fito muka kada mata ƙuri'a, ko muka fito muka kare ta, muka dinga zance muna ga mutane wannan gwamnati ce mai albarka, kuma a cikin wannan gwamnati za a zo a samu wannan barka, ba zai yiwu ba. Ka sani malam, idan kawo gwamna ƙarya ne ko kawo malam shari, to wallahi wandan mu daidai kugun ka ne, za mu ta jin injin ka sai ka fito ka janye wannan magana da ka faɗa ba gaskiya ba ce. Sannan kira da zanya wato ainihin
zuwa ga mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, idan wannan magana ta tabbata cewa gwamnatin Kano ta yi kyauta wannan filin ta ba wannan malam, to maganar gaskiya a zo a zauna a duba a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan fili bai cancanta ɗauka a ba malam ba, a duba da yadda al'umma suke karuwa da wannan filin, a dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan kuma gwamnatin Kano ba ta da wato ainihin labari ko bata ma ba da wannan fili ba, ya kamata fito ta barranta kanta da wannan magana da wannan malami yake fitowa, kuma a ja masa kunne da yi hakuri ya daina fitowa yana yin bidiyo yana cewa gwamnati ta bashi wannan fili. Domin akwai zalunci a cikin ka ɗauki kayan da ba naka ba ka rika da'awar cewa naka ne, akwai zalunci a cikin in ɗauki kayan da ba haƙƙin mai haƙƙi ba in ba wani, wannan ba daidai bane.